saifi gimbiya kai na fuso zaki za ka yi rinjaye ka dawo da kambu hannunka malikun saifi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel na mai sama yau zan muku bayani akan saboda akwai wasu 'yan matsalolin da aka samu matasa da cewa mudan fara ne wane ne wa mutuwa ta to shi dai saboda suna la'akari da abin da ya faru da ismi. Shi dai ismi kamfani ne na ƙasar waje wanda celebrities ne wanda ake likin hotonsu su biya mutane, to suna da rashin miliyan suna yin mu'amala sai 'yan Najeriya ba su cika amfani da Instagram ba saboda sun fi amfani da Facebook, sai rashin Najeriya suka ce ya kamata a sa abin Facebook, to su kuma wadancan ba su da alaƙa da Facebook, kawai sai suka janye hannu saboda 'yan Najeriya suna yi. To shi kenan ana nan su kuma bankuna kuɗin samun shigansa ya karanci saboda mai zaman kuɗi a banki shi ne samu su kuma wannan harkar kawai harkar cire kuɗi ake, don haka riba su ta ragu, sai suka zama da waɗannan mutane suka ce za su ƙara musu haraji, don haka ga date ɗin da su sa da ayi wani haraji sau maki da date ya zo ismi suka ga ba su iya juran biyan wannan harajin ba, sai suka ce gaskiya ba su iya da kawai su mai da kuɗin sa, shi kuma banki ya ce in dai ba su biya shi wannan kuɗin ba to kuɗin ma ba zai fita ba. Da suka ce da aka ce su kuɗin ma ba zai fita, kawai suka tattara su nasu suka gode kuɗin mutane. Shi ne mutane suke ta cewa an ismi sun cuce su. Sannan kuma UWOC su suka da su gudu da kuɗin mutane a gwanda su ƙara mutane kuɗi, harajin da aka ɗora da zama su ma mutane za su biya, ya zama ba wai kansu bane kaɗai. Shi ne suka ce to in kana bashin wani misali ka rijista da $7,425, to in ka tashi yin upgrading za ka sake kamar yadda kai na farkon nan, kuma za su baka dama ka cire kuɗinka. To mutane da yawa suna ganin to asara ne, ya za ka biya kuɗi a baka sake ƙara biya kai, duk wanda ke gani wanda ka biya ɗin ka yi ɗin ka cire kuɗinka da ke ciki. Misali kana $10 sai ka yi upgrading ka sake upgrading ka cire kuɗin, za ka cire $10 na wajen 4,000 da wani abu, ka cire kuɗin ma bai fi 3,000 ba, ka yi aiki a cikin sati ɗaya ka ƙara cire ka ce har riba ma. To wanda ka yi hakan ka cire tunda valid for life ne, ka ci gaba da cire kuɗin kamar ka da members za ka iya samun kuɗi sosai. To shi ne ke ga 'yan uwa wanda ka daure kawai ka yi upgrading in ya kuma alheri. Ni bar ku yanda zan yi upgrading ɗin nawa kamar yadda zan nuna muku sha bidiyo yadda ake upgrading ɗin. Gashi nan bari mu shiga application ɗin. Gashi ina cikin application ɗin. Yawwa gashi ya buɗe min cikin application ɗin. Kun ga dai dalolin da nake da shi, gashi ina da dala 47. To yanzu wannan in ba ni withdraw nasu ba ai ba ƙaramar asara ba ta gare ni, saboda wannan dalolin ƙalla sun kai kusan 20,000. To 7,400 da zan sa na cire wannan dalolin 20,000 shine asara, kaga dole ne upgrading ya kama ni. Gashi nan total earning ina da dala 80 a wannan harka. Kun ga na ci riba ba ƙaramin riba ba, don haka kuma bashin wani nake kaɗai 7,400 wani abu. Don haka yin upgrading ba wani abu bane, kawai kai upgrading shi ne kuma alheri. Sai ka danna wajen upgrade ɗin nan, gashi nan in da crypto wallet za ka biya, in ma da UWOC Pay za ka biya, amma ni na zaɓi UWOC Pay sai in biya shi. Bari mu gani. Order number nan ya kamata ka kwafe saboda ko da an samu matsalar transaction ko ne wani abun ka bai yi upgrading ba, in ka tayi tracking dole za ta tambaye ka shi. Don haka ya kamata ka yi kwafin sa, yana da matuƙar amfani wanda ya yi kwafin kawai saboda na riga na kwafin wasu date na ba su guje. To gashi membership direction valid for life, in ka yi sa har abada shi kenan, har lokacin da kamfanin zai daina aiki. Ga original farashin $30 in kai baka taɓa yi ba kenan, yanzu in za ka yi ka biya $30 ka yi rijista naira 15,000 wani abu.
amma renewal da basu discount, saboda kai za ma discount saboda already kana cin abin. Shine ga yan $15 minus $15 ga kun da kai da shi daidai. Kuma $15 kuma kuɗin Najeriya iya daidai naira 7,425 normal kuɗin Najeriya kenan. Payable status to be paid, don haka ba mu payment. Ga hinan sun kawo inda mu payment, za ka sa information card naka, card number ka kenan. Ni already na copy su ga na sa su. Sai ka sa expire katin ka. Sai ka sa CBV. Bayan ajin katin ka ta baya ko wasu nambobi da ake sa, sai ka sa su, sai ka process to pay. To za su kai ka, sai ka sa pin naka wato security ka na tsaro. To an tura OTP zuwa ga layin da ka ke amfani da shi kai rajista lokacin da ka buɗe banki. Yanzu ina jira tura OTP zuwa ga sun tura. Sai ka sa OTP ka nan 79 23 69. Ga shi OTP da aka tura mu ya kai confirm. Successful, masha Allah. Successful done. Na gama. Za mu koma mu gani. Yawwa sun ciri kuna banki na. Gashi an turo mu message. Congratulations, your member level has been upgraded to version 1. Kaga wancan tsohon version congratulations, member has been upgraded to version 1. Wannan tun na farko ne a 12 ga watan 31 ga watan 12 2020. Ƙarshen wancan shekarar ne. Yanzu kun ga sabon da yi 1 ga watan 18 2021. Congratulations, you are communicated with senior members and get better help. Yanzu kawai na zama cikakken member su. To bagan zan withdraw in kuɗi na ga ina $47.7 yanzu haka a kwance account ɗina. Don haka bari ku na yi withdraw. Da in za ka yi withdraw ba zai yi ba saboda wannan matsalar. Yanzu bari ku na yi withdraw in kana membership fully adjustment wa da haka su ce ma, to amma yanzu na yi. To bari ku na yi withdraw in gani $47. Zan tura musu. I guess suspect, please wait for the approval. Ganin hannun wannan kun ga da a farko sun ce failing, an failing ina saboda ban yi subscription ba. Yanzu kuma ga an karba saboda na riga na yi upgrading. Kamar da yadda kuke kallo, the drone will be accepted wawa $42 za su tura mu kenan. Tunda $47 ne request, amma 45 samu saboda an cire haraji 10%. Don kawai zan jira zuwa 2 working days kamar suka faɗa za su tura mu kunya insha Allah zuwa gobe da yamma ma insha Allah. In bai yiwu ba sai kai kamar Monday. Dama 2 working days suka ce. Gashi nan ban buɗe balance ina. Balance na ga bani ko ba wannan ina sauran $0.750. Da haka duk ku yi ƙoƙari ku je ku yi upgrade layin wannan ɗin ku samu wannan garaɓasa. Wani $40 ɗin nan bari mu je mu buga ga gare shi na bugo kuɗin da zan cire. Buga ai abin da zan samu gashi nan kuɗin da zan cire. A ce a ƙaddara ma 380 ne, a ce $380 so 42 zan ce naira 15,900 naira 60 wanda zan cire a yanzu haka. To a cire 7,000 da wannan da na yi na yanzu 7,425 gashi na ce zunzurutun naira 8,537. To dan waya me zai hana ka je ka upgrade dududu ka bai fi rabin kuɗin da aka samu ba ya ragu. Da haka ina ba ku shawara ku je ku yi upgrading. Ku kasance Shahu Maliku Sabi don samun wasu ƙarin bayanai masu faɗakarwa, ilmantarwa kan harkan da ya shafi intanet. Insha Allahu kuma zan dinga muku hanyoyin samun kuɗi na intanet insha Allahu kowane lokaci. Na gode.